Yawwa, assalamu alaikum. Cikin shirinmu na ka koya a sauƙaƙe mun dawo kai tsaye, mun gama da ƙarin bayani akan harafin Hausa, mun dawo kan karatun gaba. Karatun gaba, karatun gaba na nufin karatu wanda za ka bibiya ko nazarin da za ka yi na gane gabar kalma, ta yadda wannan gaɓoɓi su ne suke haɗuwa su samar da kalma. Don haka a karatun gaba shi ne muka fara da wasu na gasu a, i, o, u, e, a, i, o, u, e. To waɗannan su ne wasu da muke da su, kuma su ne suke sauya wa harafi sauti. Da haka ba, bi, bo, bu, be. Ba, bi, bo, bu, be. Kunga kowace mun sa ta a layin wasalin da shi ne ya sauya mata wannan. Don haka wannan gaba ce, gaba ɗayan su gaɓoɓi ne ga sunan guda 5. Da haka idan muka tashi a cikin wannan gaɓoɓin kalmar, idan za mu samar da kalma, misali za mu ce babu, da ka ɗau wannan kalmar ta ba, sai ka sauko da ita haka, ba kenan. Sai ka zo sai ka ɗauki wannan kalmar ta bu, ba da u ta zama bu, sai kai haka. Shi kenan ka samar da kalmar babu. Babu, ka samar da kalmar babu. Kun gani wannan aka yi amfani da ita da wannan gabar da wannan gabar, an samar da babu. To haka kuma idan za mu samar da kalmar fara, ita ma a iya wannan wajen za mu ɗauko wannan kalmar kumawa dai ga ta ba ɗin nan, sai mu ce haka. Idan za mu yi da ƙarin baƙi sai mu yi haka, ba kenan da wasalin a ɗinta wannan, sai mu ce haka ba. Sai mu zo ba bai kenan, sai mu ɗauko wannan ba da a ɗin a nan ɓangaren, sai mu zo sai mu ce haka, sai mu sa a ɗin nan, wannan ya zama babe. Kun ga mun da wannan gabar ta ba da wannan ba da a ɗin mun saka zama babe. Ba da a shine ba mu ba, ba da a ya ba mu be, mun samu kalmar babe. Babe. To haka abun yake, haka abun yake. Dukkanin wata gabar kalma tana tafiya ne ta samar da kalma. Ina fata an fahimta. To za mu tsaya nan, daga nan sha Allah za a gane inda muka bisa. Allah ya yarda.